soyayyar mu da ke wallahi domin Allah ce, ba wani kokwanto a ciki Lubabatu yar baiwa, ba wani kokwanto a cikin ta sayyada yar baiwa. Ba wani kokwanto kin so ni domin Allah ne, sayyada imanin ki ai zahiri ya kai sosai. Ya sarkin rama da sunan ka ni zan farawa, mai kyautar hikima ga duk wanda ya so bayarwa. Kai ne ke ida so cikin zuciya yayi zaunawa, har wasu fi ta ganin kamar an ba hanyar tirsasai. To labarin yau ai sai ya dace tushe ne, don ita ta haifar da dukkan silar yin tsari ne. Kanta na gano so muninsa ko alkhairi ne, ai domin Allah ai ya fi mai yi don tausayi. Haka dai soyayya da san zuciya bai ratsa ba, kalmomin kushewa za su yi mata illa ba. Amfanin ilimi aiki da shi ba san rai ba, sai ya dagun aiki da ilimanta ta yi nisa sosai. Gabanta in aka ce kitina ya hayya makamo ne, a take take cewa ai dai halittar Allah ne. Da ni da mai magana ba wanda ya san ƙarshe ne, kaga kalmomin ta sanya tauhidi sosai. Kafin ni dama makafi na aure da mata masu ido kuma kaga sun zauna tare, komai za su faɗa kyale su malam zan jure. Jin wannan kalmai iya sani ta da daban tausayi. Sakamakon tarin ilimin da ke a kwakwalwarta, shi yasa komai za ta yi da Allah bakinta, ba ta kafa hujja da san zuciya ko sarranta. Ilimin addini ya sa ta zama mai tauhidi. Tunani shari na kai ƙarshe, babu abar bege cikin zuciya ta koyaushe. Bayan ke saida da gare ki nan zama shakushe, bakin masu faɗin su da ki dai canza ra'ayi. Golden boys, sayyada siffofin ki yau zuciya ke yi min text, gurin da soyayya ke yin tsiro in ta kai las, ni kuma sai ta zamo madadin ido ko mai zanyi. da can baya kin shahar kalla,
kan soyayya ta sai in ji tamkar in kwalla. Sayyada ni na san kin so ni ne domin Allah, don haka nan kushen makiyan ya gaza tasiri. Furcin soyayya ga junan mu kafin laminta, baki ya kasa sai zuciya ke sakarta. Soyayyar mashe Allahu tun ya rene ta, don kuwa ta girman da har babu mai iya sa sauyi. Ba wani kokwanto kin sani domin Allah ne, sai ya da imanin ki ai zahiri ya kai sosai.